Assalamu alaikum mai saurare. To, idan mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun zo muku da wani shahararren batu ne a kan wata jarumar Kannywood mai suna Nana. Wadda wannan shahararriyar jaruma masaniya ce kuma sananniya ce wanda dukkanin al'ummar Hausawa sun riga da sun santa. Wanda mun zo muku da wani batu wanda mu dai bakin mu ba ya iya faɗari ba. Sai dai in mai saurare ka tsaya ka kasa kunne kuma sannan ka tsaya ka ji sannan kuma ka kalla saboda mun zo muku da kyakkyawan evidence game da wannan dukkanin abubuwan da suke tafiya ku kuma abin da ku gani da kuka ji sannan sai ku faɗi dukkanin abubuwan da ke ranku. Mun gode mai saurare biyo mu ka sha kallo. Fahimtar zancen ki da uwa amma a zuciya ba wai